Turka shi. To jama'a assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Dama a shi babu aure tsakanin Aisha Muhammadu Buhari da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Matuku Muhammadu Buhari. Turka shi. Yanzu wani asiri ito a safiyar yau. Hakan ne ya saka Aisha Buhari take fito take wallafar da abubuwan da ya faru a gaskiyar lamari. Turka shi. Guda daga cikin 'yan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, Zara Buhari ta faɗi wasu maganganu sun yi kama da zancen da mahaifiyarta ta faɗa, ma'ana gaskiya ne, amma don jin abubuwan da ya faru a wannan bidiyo ba tafiya ka tsaya ka saurari bidiyon daga farko har zuwa ƙarshensa ka ji yadda aka bankaɗo wannan sirri ɓoyayyen da fi shekara sama da 40 a rufe. Turka shi. To masu sauraron mu, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, kada ku manta mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da sada da mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta suwa ciciyar mata ku ba. Haƙiƙa tsohuwar matar shugaban ƙasar Najeriya Matuku Aisha Muhammadu Buhari babu aure tsakaninta da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Ga dalilin da yasa ake ganin kamar 'ya'yansu ne, ashe kuma dama wannan abu ne boyayye, babban labari ko kuma a ce muku babbar magana. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ga dalilin da suka haɗu da Aisha Humaira a cikin tun tale-tale. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya gamu da Aisha Humaira a cikin garin Daura, ta zo gurin 'yan uwanta ita ma ziyara. Hakan ne saka ya ce iya so Aisha Buhari ta zama masa garkuwa. To akwai dalilin da isa Muhammadu Buhari ya ƙi auren Aisha Humaira, amma ya ɗauke ta tamkar matarsa saboda ya fuskanci mace nan mai hankali, kuma mace nan mai da'a, kuma mace nan wacce yake so a gudu tare kuma a tsira tare. Dalilin da yasa Aisha Muhammadu Buhari ta zame garkuwa a wurin tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato kuma marigayi Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari ya faɗa wa Aisha Humaira tuntuni ice mata, ni fa ba zan aure ki ba, kuma ba zan yi aure zan aure ki ba ko bar ko ba jima, amma abin da nake son ki da shi, ina so mu nuna duniya kamar mu ma'aurata ne, saboda hakan zai iya jawo zarge-zargen da ake mu, kima za a zarge ki kuma ni ma za a zarge ni, amma muka nuna duniya a 'yan muni su Aisha, idan muka nuna wasu Zara da su Yusuf a 'yan muni, to za fa mu ci lafiya. Hakan ne saka tsohuwar matar shugaban ƙasar Najeriya wato Aisha Buhari ta amince da abubuwan da Muhammadu Buhari ya faɗa mata, ice wannan kawai shine hanya da za su iya samun hanya ƙullalliya. Hakan ne ya saka Muhammadu Buhari in dai zai hutu ko kuma zai bito sai izo tare da 'ya'yan Aisha Buhari. Ashe 'ya'yan Aisha Buhari ko ɗaya Muhammadu Buhari bai haife ta da su ba. Wannan dalilin ne ya saka Bola Ahmed Tinubu ya fito ke announcement yake cewa wannan abu bai kamata a saki wannan bidiyo ba, amma aikin gama ya gama. Shi ma Bola Ahmed Tinubu bayan ya ga bidiyon abin yake cewa ya kamata a dakatar da shi, kuma bayan nan sama da mutum 5,000 sun ɗora wannan bidiyo a duniya. Kaga wannan ya zama shirin.